a cikin kasar nan akwai jihar da ko gida aka baka a jihar kyauta sai dai ka sai da gidan amma baka da bukatan zama a jihar. Akwai ko babu? Akwai mutanen da baka da bukatar alaka da su, akwai harkokin da baka da bukatar alaka da su. To yadda kaga a duniyanci haka kake, haka a social media akwai shafuffukan da ba ruwanka da su. Haka ne, akwai abin da bai shafe ka ba. Yadda kaga duniyan nan take, akwai platform da wannan na 'yan luwaɗi ne, akwai shafin da bid'a ake yadawa, akwai shafin da shirka ake yadawa, akwai shafin da badala kowane nau'i ake yi, akwai platform da sunan kawai sharhan wasannin kwallon kafa suke yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, iya abin da suke a shafin su sharhan 'yan kwallo da